Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon Khalifa One TV. Yau zan nuna muku yadda za ku tura bidiyo mai nauyi a cikin shafin ku na WhatsApp. Wato yadda zaka tura mutum bidiyo mai nauyi ta WhatsApp shine da farko zaka shiga cikin WhatsApp din naka, sai ka shiga cikin kan wanda kake so ka tura din, sai ka danna wannan alamar gata nan daga nan ƙasa haka nan wajen. Sai ka danna ta haka. Ga wani waje nan an rubuta document, gashi nan wannan na farkon sai ka danna shi haka. In ya shigo da kai nan wajen sai ka danna wannan na farkon gashi nan. To a nan wajen zaka shiga zai kaka cikin gallery naka, ko kuma sai ka danna wannan layin gasu nan guda uku daga nan wajen haka, gasu anan. Daga nan zai nuna ma wannan gashi nan image, video, audio, sai ka danna video din haka, sai ka ga foldojin ka nan, sai ka je ka nemo bidiyon da kake so ka tura mai nauyi, komai nauyin sa zaka iya tura shi ta WhatsApp. Da fatan za ku danna min subscribing akan wannan tasha, sannan ku danna liking akan wannan bidiyo. Nagode.